Idan ka samu ka zama shugaban ƙasa, me za ka yi daban da abin da ake yi yanzu? Zan yi ɗauki abubuwa guda 5 musamman. Rashin zaman lafiya da yake abin nan kowane ɓangare na ƙasar nan baki da kudu da arewa. Rashin haɗin kai domin rashin adalci a gudanar da harkokin gwamnati, ga kuma tattalin arzikin ƙasa, ga kuma harkan ilimi, sannan kuma ga kuma duba yanayin zamantakewanmu. Ni a nawa ra'ayin gwamnatin tarayya ta ɗauki harkokin gwamnati mafi yawa wanda ya kamata a ba jihohi da kuma ƙananan hukumomi su yi, su ba gwamnatin tarayya ba. To waɗannan abubuwa guda 5 su ne na ce zan fuskanta idan an zaɓe ni kuma Allah ya sa na zama shugaban ƙasa. Ta yaya kake ganin za a kawo sauyi, saboda kusan kowane ɗan takara zai ce zai yi waɗannan abubuwan, amma kai me za ka yi daban da ya bambanta da abin da ake yi? Ni na taɓa yi an gani, su sun taɓa yi an gani ne. Kamar kaka. Yanzu misali mu ɗauki harkar tsaro da kai magana, musamman arewa maso yamma, ta yaya za ka fuskanci waɗannan matsalolin? Yadda za mu tinkari waɗannan matsaloli mun ce da farko za mu ƙara yawan jami'an tsaro. Na biyu kuma za mu ƙara musu kayan aiki, kuma za mu ƙara musu kaman albashi da allowance. Sannan kuma akwai wata shawara da muka ce za mu duba yanayin ko za mu bar jihohi su ma su sami jami'an tsaron su. Yanzu akwai 'yan takarar shugaban ƙasa, musamman ɗan takarar jam'iyyar LP wato Labour Party da kuma NNPP. Ana ganin cewa za su iya ma kancal a harkar siyasar ka, da wataƙil kuna tare da su da hankalinka kwance, amma wataƙil za su iya tayar maka da hankali. Ko da kowa da kowa ya ce zai zaɓe ka a ƙasar nan, hankalinka ba zai kwanta ba sai ran da aka yi zaɓe ka ce. Peter Obi da Kwankwaso ba sa tayar maka da hankali saboda irin jama'ar da suke da su? Ni ba su tayar min da hankali.